الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعه إلى النار اللهم أجارنا من النار أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ɗan uwa barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na 6 ga watan Ramadan shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina muna cikin suratul Isra insha Allah jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 89 zuwa 90 zamu tashi kenan wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a na'am أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا وقالوا كافرا مكة سكتي لن نؤمن لك سكتي ومنزون الله صلى الله عليه وسلم بزام إيماني دكيبا حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا har sai ka sa ƙasan nan na Makka ƙarƙashin duwatsun nan yana tsatsagewa ƙorama na ruwa yana fuffutowa maremari ko ina ruwa ya rika bulbulowa wannan sharadi na farko kenan aw takuna laka jannatun ko ya kasance a gare ka akwai wata gona min nakhilin na dabino wa inabin da inabi fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira zamanto a ƙarƙashinta akwai ƙoramai wadda ke ɓuɓɓugowa na ruwa autuskita sama'a ko ka sa sama ta faɗo a kanmu kama za'amta kamar yadda karya cewa tana iya faɗowa a kanmu alaina kisafan aw ta'tiya billahi ko ka zo mana da Allah ɗin shi kansa ya sauko
wal mala'ikati qabila ko kubaila, mala'iku su zo mana ido da ido su fuskance mu muna fuskanta su sauko mu gansu su gamu, ko su so kabila daban-daban daban-daban. Aw yakuna laka baitu min zukhrufi, ko ya kasance kana da wani ɗaki suto da gwalagwalai da zinare da azurfa da lu'lu'u wal murjan, aw tarka fi sama, ko kana da wace hanya da kake hawan sama. Walan nu'mina liruqyika, ba za mu yi imani da rukuyarka ba, da abin da kake nuna mana cewa kai annabin Allah ne kuma aka yi mafarki kai kaza kaza ne, ba za mu yarda da wannan. Hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, har sai ka an saukar mana da littafi wadda za mu karanta shi da kanmu cewa wannan annabi ne daga Allah. Qul subhana rabbi, ce tsarki ya tabbata ga ubangijina. Hal kuntu illa basharar rasula, ga ai ba Allah bane ko? Basharan mutum ne kuma rasulan manzo ne. Kaga manzo ko baya yin komai sai da umarnin Allah, baya iya sauko da littafi sai littafin da Allah ya sauko mashi. Duk abin nan da suka nema manzo bai iya yi, Allah ne kawai ke iyawa. Sai iyawa manzon ta fuskar mai wahayi, ta kuma fuskar mu'jiza. Ibn Jarir ya ce, حدثنا أبو كريب حدثنا يونس بن بكير حدثنا محمد بن إسحاق حدثني شيخ من أهل مصر قدم منذ بدء 40 سنة الإكرام عن ابن عباس أن أتبة وشيبة ابن الربيعة يا الربيعة وأبا سفيان بن حرب أبو سفيان كافين مسلم تكينا warajila min bani abduddari, da wasu mutane guda biyu daga cikin bani abduddar, wa aba bukhtar akha bani asad, shi dan uwa ne ga bani asad. Akwai wal aswad ibn mutallib ibn aswad wa zam'ata ibn aswad wa walid ibn mughira wa aba jahl ibn hashim ibn hisham wa abdullah ibn abi umayya wa Umayya bin Khalaf wa As bin Wa'il wa Nabiha wa Munabbahan ibn Hajjaj, kaji wani suna Nabihan wa Munabbahan kuma as-Sahami, Sahamiyaini su banu Saham ne. Ijtama'u aw man ijtama'a minhum ba'da ghurubi shams inda za'ril Kaaba, suka taru ko adadin wanda suka taru a cikinsu bayan ɓacewar rana a cikin Ka'aba. Kaga wa'innan su ne manya a Makka a lokacin. Duk maganan da suka yi ba wanda isa ya ketare, kowa yana tafiya ne akan ra'ayinsu, ba a isa a ketare maganansu ba. Da suka taru kabilun larabawa daban-daban kuma manya, faƙala ba'duhum li ba'd, sashin su ga sashi suka ce, ibhathu ila Muhammad, mu aiko zuwa Muhammad mana, fakallimuhu aje ai mai magana, wa khasamuhu ai jayayya da shi, hatta ta'azzuru fi, har a samu uzuri akan shi, ana a bashi wasu sharuɗa masu wuya wanda ba zai iya kawo dalili ba. To kaga ba lalle sai an bi addinin sa ba kenan. Fa ba'athu ilai ashrafa qaumika, sai suka ce to gashi an aiko manya-manyan jama'anka ne, shi ma ai bakure shi ne. Suka ce to gashi an aiko manya-manyan jama'arka, kada ijtama'u laka, sun taru saboda kai, liyukallimu ka su yi maka magana. Yanzu Allah da ya ji haka, manyan gari, manyan kabilu sun haɗu suna jiran shi za su yi mai magana. Faja'ahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sari'an, yanzu Allah ya zo musu da sauri.
huwa yadhunnu annahu qad bada lahum fi amrihi ma bada. Manzon Allah yana tsammanin cewa al'amarin ya bayyana a gare su, sun gane za su yi imani ne. Domin yana wa kana alaihim harisan, manzon Allah yana kwaɗayin su yi imani. Yuhibbu rushdahum, yana son shiryarsu. Wa ya'izzu alaihi anatahum, yana mashi nauyi wato taurin kansu, yana jin ba daɗi. Hatta jalasa ilaihim, sai ya zauna a gare su. Faqalu, suka ce, ya Muhammad, inna qad ba'athna ilayka lina'zura fika, an aiko mu ne gare ka dan mu baka uzuri, ma'ana mu ji meye uzurinka kuma ka ji namu. Wa inna wallahi ma na'lamu rajulan min al-arab adkhala ala qaumihi ma adkhalta ala qaumika. Suka ce ba mu taɓa jin wani mutum ba daga cikin larabawa wanda ya shigo wa mutanensa irin abin da ka shigo wa mutanenka da shi. Kaji ba, laqad shatamatil aba, ka tsitsine wa iyaye, wa abatil din, kuma ka aibanta addinin mu, wa safahat ahlamu, ka raina tunanin mu, wa shatamat alihatan, ka zazzagi allolin mu, wa farakat jama'a, ka raba jama'ar mu. Fama bakiya min amrin kabiha, ba wani abin da ya rage na mummunan al'amari illa wa qad ji'tahu, ka zo da shi, fi ma bainana wa bainaka, wannan shine abin da ke tsakanin mu da kai. Fa in kunta innama ji'ta bi hadha alhadith tadlabu mala, in dai ka zo da wannan magana ne na addini, kana neman dukiya ne, abin da ya kawo ka kenan ka kirkiro wani addini, jama'ana laka min amwalina, za mu tara ma dukiyar mu gaba daya, hatta takuna aktharana amala, har ya zanto kai kafi kowa dukiya cikin mu. Wa in kunta innama tadlabu sharaf, idan kana neman girma ne fina a cikin mu, sawwadanaka alaina, mun yadda kai ne shugaban mu, yanzu kai ne babba, duk abin da kake so za a yi ma. Wa in kunta turidu mulkan, in mulki kake so, mallakana alaina, mun mika wuyan mu ka mallake mu. Wa in kunta hadha allazi ya'tika, wannan wanda yake zuwa gare ka, wai suna nufi Jibrilu, bima ya'tika, ga abin da yake zuwa gare ka, ra'iyan tarahu, wato abun tsoro da kake ganin nashi, kada ghalaba alaika, ya rinjaye ka ko ya fi ƙarfinka ne, shi sa ke ta zuwa yake firkitar da kai, kake maganganu wasu iri daban, kaji ba. Wa kanu yusammuna tabi'al min aljinni ra'iyan, suna kiran tabi'in dan ƙaramin aljani, suna kiran sa ra'i, haka suke kiran shi. Wai idan wannan aljanin ne yake zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da mai magani. Wa rubbama kana zalika bazalana amwalana, suka ce in haka ne za mu shimfiɗa dukiyoyinmu fi ɗalabi ɗibbi, wajen neman magani, hatta nubri'uka minhu, har mu warkar da kai, aw na'ziru fika, har mu ba da uzuri a kanka. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma bi ma taquluna, duk abin da kuke faɗa ba ni tare da shi, ba wani aljani. Ma ji'tukum bima ji'tukum bihi, abinda nazo muku da shi, nazo muku ne adalabu amwalakum, ba neman dukiyanku nake ba, wala sharfa fikum, bana neman girma a cikin ku, wala mulkaka alaikum, bana neman in mallake ku in zama sarkin ku, walakin Allah ba'athani ilaikum rasula, Allah ne ya aiko ni a gare ku manzo. Wa anzala alayya kitaba, ya sauko a gare ni littafi. Wa amarani, ya umarce ni an akuna lakum bashiran wa nazira, kasance a gare ku mai bishara ko mai gargadi. Fa ballaghtukum risalahu rabbi, in isar muku sako na ubangiji. Wa nashatu lakum, in muku nasiha. Fa in taqbalu minni, in kun karba gare ni, ma ji'tukum bihi, abinda nazo muku da shi, huwa haddukum fi dunya wal akhirah, wannan shine samun rabotan ku duniya da lahira.
wa in taradduhu alayya in kuka maida mun shi ba ku karɓa ba asbiru li amrillahi zan yi haƙuri ga umarnin Allah hatta ya hukuma Allahu baini wa bainakum har Allah ya hukunci tsakanina da ku aw kama qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aw kamar yadda manzon Allah ya ce taslima faqalu suka ce ya Muhammad fa in kunta ghayra qabilan minna ma aradna alayka in har ba za ka karbi abin da muka bujiro maka da shi ba faqad alimta annahu laysa ahadan minan nasi adyaka biladan to wallahi ka sani lalle ba wani mutumin da zai ji ƙariya masa kunci wa aqalla malan ya samu ƙarancin dukiya wala ashadda aishan minna yayi kuncin rayuwa kuma cikin mu wasallana rabbaka allazi ba'athaka bima ba'athaka bihi in haka ne ka roki ubangijinka ga abin da ya aiko ka da abin da ya aiko ka da shi wal yasira anna hazihi aljibal wa'innan duwatsu su zamo a gare mu allati qad dayyaqat alaina wanda sun kuntata mana wal yabassatana lana biladina wannan duwatsun su zama sun nike garin mu yayi fili wal yafajjira fiha anhar ya rika bubbugowa da ruwa ko ina ka anhari sham wal iraq kamar yadda ake samun korama na ruwa a kasashen Syria da Iraki wal yab'ath lana man mada min aba'ina kuma ka tayar mana wa'inda suka riga suka shuɗe daga cikin ubanninmu wal yakun fi man yab'ath lana minhum ya kasance cikin wanda za a tayar muna da su kuma muna so akwai Qasi bin Kilab kaga Qasi bin Kilab wanda su gaba ɗaya larabawan sun zo ta fuskansa ne ko fa innahu kana shaykhan saduqan suka ce tsoho ne mai gaskiya fa nas'aluhum amma taqulu haqqan huwa an badil sai mu tambaye shi shin abin da ka zo da shi gaskiya ne ko barna ne fa in sana'at ma sa'alnaka wa saddaquka sadaqnaka in har suka tambaye ka abin da muka tambaye ka suka gaskata ka akan wannan magana wa arafna bihi manzalatika to zamu gaskata ka zamu gane matsayinka inda Allah wajen Allah wa annahu ba'athaka rasulan kama taqulu yanzu zamu yadda cewa Allah ne ya aiko ka kamar yadda kake cewa kaji sharadin su kenan kaji uzurorin su kenan arne ne kenan faqala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya ce da su ma hazihi ba'astu innama ji'tukum min indillahi bima ba'athani bi yace ba wannan aka aiko ni da shi ba ni dai Allah ya aiko ni ne zuwa gare ku da abin da ya aiko ni faqad ballagtukum ma ursiltu bihi ilaykum na isar muku abin da aka aiko ni zuwa gare ku fa in takhbaluhu in kun karba fa huwa haddakum fid dunya wal akhirah shine rabon ku dacewar ku duniya da lahira wa in tarudduhu alayya in kuka maida mun shi kuka ki karban addini asbiru zan yi haƙuri li amrillahi ga umarnin Allah hatta ya hukuma Allahu bainana wa bainakum har Allah yayi hukunci tsakanina da ku qalu suka ce fa in lam taf'al lana haza in baka iya yin wannan ba fa khuz li nafsika to ka kame kanka fas'al rabbaka ka roka mana ubangijinka an yab'atha malakan yusaddiquka kajifa ka roki Allah ya aiko da mala'ikan da zai gaskata ka bi mata kulu ga abin da kake cewa kuma wa ya raji'ana an kai mana bayani akan ka wa tas'aluhu fa yaj'al laka jannahanan kuma ka tambaye shi ya saukan maka da gona wa kunuzun da taskoki na dukiya
wa qusurun da benaye min zahabi na zinari wal fidda da azurfa wa yuqniyaka ya wadatar da kai biha ga haka amma naraka tabtaki bisa abin da muke ganin kana nema fa innaka taqumu bil aswaq mun gashi muna ganin ka shiga kasuwa kai saye da sayarwa wa taltamisu ma'ashi kana neman yaya zaka yi rayuwanka kama taltamisuhu kamar yadda dai kake ta wannan walhalu kaji fa ashe wannan izgili an riga yawa manzon Allah in dai kai malamin Allah ne me yasa kake cikin talauci in dai Allah ya yarda me yasa baka sai mota ba me yasa baka yi gida ba me yasa baka yi kaza ba ka gani me yasa talauci maka buju-buju haka aka gaya ma annabi ya yake shiga kasuwa in annabin Allah ne ba sai ya je yi kasuwanci ba sai ya yi kiwo ba amma gashi amma ka kai ne kake mana kiwo mu biya ka kai ne kake je ka nemo wannan ka yaye ma wannan duka me yasa Allah din Allah kai barka haka Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam hatta na arifa har mu gane fadlun manzilatika mu gane falalan matsayinka min rabbika daga ubangijinka in kunta rasulan in har kai manzo ne kama ta za'ama kamar yadda kake rayawa ba haka bane haka ne aji ko su da kana malamin ilimi ɗalibin ilimi sai an gaya ma abin da yake makamaicin wannan ko wanda ya fi wannan saboda mai ka kibin ra'ayinsu ne amma da ka bi ra'ayinsu ka zama malamin boka gare su ko to yanzu za su rika girmama ka saboda ka yarda ku bata tare amma idan ka ki ka ce kawai sunna za a bi za su aibanta ka za ka sha maganganu da yawa faƙala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya ce da su ma ana bi fa'il ni ba ni ne mai yin haka ba ma ana billazi yas'alu rabbahu haza ai ba ni ne wanda yake roƙon ubangijinsa bisa wannan ba a'a wa ma ba'astu ilaikum bi haza ba dan haka aka aiko ni zuwa gare ku walakin Allah ba'athani bashiran wa nazira Allah ya aiko ni mai bishara ne mai gargadi lalle akwai rigima ka to fa in malami yayi tsayewa irin wannan yadda manzon Allah ya na tauhidi to sai kaji an ce DSS suna neman sa wane ne suna neman sa crack suna neman sa wane ne duk su gama muzuran su ya tsaya kawai akan hanyar Allah din za su gama shugaban kasan ya tafi shugaban dizas din shi ma ya tafi shugaban duk za su tafi shi kuma yana nan daram daƙam ko faqadima anta qadim haka suka yi ta wannan barazana wa manzon Allah dan dai ya bar hanyar Allah daga ka ɗauki magana a hanyar Allah ka ki yadda da ra'ayinsu ka ki karɓan abin hannunsu ka ki bin ra'ayinsu to wannan barazanar za a yi ta maka har ma wani malami mai da'awar addini zai ci to kai ba za ka mika wuya ba a to wanda mika wuya mai ma'ana na kuma ba da'awan hanyar Allah ba kenan yanzu da'awa ne na hanyar mutane kawai sai ka koma ka zama mawaki abinda suke so kai musu ko su tara ma abin da su tara ma amma fa duk da ka mutu za ka gane kurakuranka manzon Allah ya ce da su ma ana bi fa'il ba ni nake aikata wannan ni ba zan yi haka ba kuma ba zan roki ubangiji na akan haka ba kuma Allah bai aiko ni saboda haka ba walakin Allah ba'athani bashiran wa nazira fa in taqbalu ma ji'tukum bih in kun karɓi abin da na zo muku da shi fa huwa hazzakum fid dunya wal akhirah wannan shine rabon ku shine dacewa ku duniya da lahira wa in tarudduhu alayya in kuka maida mun addini kuka ki karɓa asbiru zan yi hakuri li amrillahi ga umarnin Allah hatta ya hukuma Allahu baini wa bainakum har Allah ya hukunci tsakanina da ku kalu suka ce to har yanzu zai ba mu gaji ba ga wata fa asqita as-samaa ka saukar da sama akan mu kama za'amta kamar yadda kake rayawa anna rabbaka in sha'a fa'ala zalik in ubangijinka yaso zai sauko da saman nan akan mu ta halakar da mu
to kai wa iza qalu allahumma rabbana amtir alaina hijaratan minas sama. Wannan ita ce allahumman da ba addu'a da ita ko duk qur'ani akwai allahumma allahumma, amma wannan allahumma ba yin addu'a da ita. Domin sun ce Allah ya musu ruwan bama bamai a sama, ya za ka ɗaga hannu ka ce Allahumma amtir alaina hijaratan minas sama aw ina bi azabin alim, kaga ba za ka yi haka ba. Wannan Allahumma ce wanda ba a yin addu'a da ita. To haka suka ce yayi masu hakan in dai ya kasa wa'incan. Sai manzon Allah ya ce fa inna lan nu'mina laka, suka ce mu dai ba za mu yi imani da kai ba illa an taf'ala, sai ka aikata abubuwan nan da muka zo maka da su. Fa qala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zalika ila Allah, yace wannan al'amari ne na Allah, in sha'a fa'ala bikum zalika, in ya so sai aikata haka maku. Fa qalu, suka ce ya Muhammad amma alima rabbaka anna sanajjala sama'aka wa nas'aluka, amma baka san ubangijinka bai sani bane mun zauna da kai mu ne maka wannan tambayoyi. Wa nas'aluka amma sa'alnaka anhu, muna maka tambayan abin da muka tambaye ka. Wa nadalaba minka ma nadalabu, duk abin da muke nema muna nema. Fa taqaddama ilayka wa ya'lamaka ma taraja'na bi, to muna son ya zo taqaddama ilayka, ubangijin naka ya zo wurinka yanzu, ya sauko ya zo yayi bayanin abin da muke tambayan ka kai. Wa yukhbiruka, ya baka labarin ma huwa sani' fi zalika bina, abin da zai aikata mana idza lam naqbala minka, har in ba mu karba gare ka ba, ma ji ita nabi, abin da ka zo mana da shi. فقد بلغنا أنه إنما يعلمك هذا رجل باليمامة. Kawai labari ya zo mana ba wani Allah da yake sanar da kai wannan Qur'ani, wani mutum ne a Yamama, kasan Banu Hanifa, inda Musailamatul Kazzab ya fito. Yuqalu lahu, ana kiransa Ar-Rahman. Shine Abu Musailama, wai shine Ar-Rahman al-Yamama. Yana da'awar shi ma annabi ne. Wa inna, suka ce wallahi la nu'minu birrahmani abada, za su imani da rahman ba abada. Faqad a'zarna ilayka ya Muhammad, mun kawo uzuri ga yawa a gare ka, amma wallahi lan nutrikaka wa ma fa'alat bina, ba za mu barka ba abinda ka aikata mana, hatta nuhulikaka aw tahlikana, ko mu hallakar da kai ko mu hallakar da mu, ma'ana ko mu kashe ka ko kashe mu. Wa qala qa'ilan lahum, sai yace da su nahnu na'budul mala'ika wa hiya banatullahi, suka ce mashi mu muna bautawa mala'iku, 'ya'yan Allah ne. Kaga mala'iku su a wurin su 'ya'yan Allah ne. Wa qala qa'iluhum, sai yace da su wani daga cikin su kenan, lan nu'mina laka hatta ta'tiya billahi wal mala'ikatu qabila, ba za mu yi imani da kai ba har sai ka zo mana da Allah da mala'iku suna fuskantar mu, ga Allah ga mala'iku. An taru ne fa ana mai izgilinsu na ƙarshe. Duk sai ya zo masa, falamma kalu zalika, lokacin da suka faɗi haka, kama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anhu, zon Allah ya tashi a wurinsu. Wa kama ma'ahu Abdullahi ibn Abi Umayya ibn Mughira ibn Abdullahi ibn Amr ibn Makhzum, wa huwa ibn amatahu ibn Atika ibnatu Abdul Muttalib. Fa qala, ya Muhammad, aradda alayka qaumaka ma aradu, yace mutanenka sun bujiro maka da abubuwan da suka bujiro, walam taqbaluhu minhum, ba karba musu ba. Thumma sa'aluka li anfusihim umura, suka tambaye ka kawunan su wasu al'amura, li ya'rifu biha manzilatika min Allah, dan su san matsayinka a wajen Allah. Walam taf'al zalika, baka yi haka ba. Summa sa'aluka, suka roke ka an taj'ala, ka sanya ma takhawwafahum bihi min al'azabillah,
abinda kake tsoratar da su na azaban Allah din ya zo fa wallahi laula aw manna bika abadan hatta tattakhiza ila samai sullama sai yace da shi wallahi ka sani ba dan Allah ko kuma abin da ke tattare da kai ba har abadan ba za mu yi imani da kai ba har sai ka zo mana da wani hanya daga sama autar kafihi wanda sama din za a rika bin hanyar ga hanyar muna gani wa ana anzuru shi fa wanda ya bi shi din kenan kaga kaman zai imani amma ya ce wallahi har sai ka nuna mana wani hanya na zuwa sama kuma hanyar muna ganin sa hatta ta'tiyaha har ka zo mana da abin da kake na azaba din wa ta'tiya ma'aka bi naskhatun manshuratun wa ma'aka arba'atun min al mala'ika da wani takarda a rubuce da mala'iku guda 4 yashhaduna laka annaka kama taqulu suna ba da shaida kamar yadda kake faɗi abin nan da kake faɗi gaskiya sallallahu alaihi wasallam manzo Allah fa shi kadai kuma jama'arsa ce fa babu yahudu a cikin su babu nasara a cikin su wai ka gane in ka zo da awar gaskiya to daga mutanen ka zaka fuskanci me kalubale yace wa ayyumallah law fa'alta zalika ladanantu anni la asdaquka thumma sarafa ar-rasul sallallahu in ka kasa haka ni ko ina tsammanin kaga bazan a gaskata ka ba ko sarafa rasul sallallahu ya tafi ya bar manzo Allah ya tafi ila ahli ga iyalinsa hazina asifa yana mai bakin ciki kwarai lama fatahu mimma kana tama'a fihi ga abin da ya wuce masa ya subuce masa ga abin da yake tsammani min qaumihi na jama'arsa hina da'uhu lokacin da suka kira shi shi yana tsammanin fa za su yi imani ne su kuma da suka kira shi kaji abubuwan da suka yi ta kawo mashi walamma ra'a min muba'adatihim iyahu yayin da ya ga yadda suka yi nisa da shi sun ki kwata-kwata sun yi nisa wa hakaza rawahu zayyad bin abdullahi al-baqi an ishaq حدثني بعض أهل العلم عن سعيد بن جبير وإكرمة عن ابن عباس فذكره مثله سواء وهذا المجلس الذي اجتمع هؤلاء له لو علم الله منهم أنهم يسألون ذلك استرشادا لأجيبوا إليه وإن وراري da suka je suka zauna Allah ya riga ya sani da suna neman shiriya ne ko da Allah ya amsa musu walakin sai dai alima annahum innama yatlabuna zalika kufra suna neman kafirci ne da dogewa akan kafircin su ba fa sun yi tambayoyin nan dan neman shari'a ba tambayoyi ne na yar kure na uzurin yadda dai ba za su imanin ba wa ina da taurin kai wa qila lir rasul sai aka ce manzon Allah in shi'ita a atainahu masalu in ka zo sai mu ba su duk abin da suke bukata fa in kafaru amma fa idan suka kafirce azabtahum azaban la wa'azibahu ahadun min al'alam zan azabtar da su azaban da ban taba yi ma wani daga cikin halittu ba wa in shi'ita idan ka so fatahat alaihim babu tauba war rahama sai in bude musu kofa na tuba da rahama faƙala sai manzon Allah ya ce bal tuftaha a buɗe masu alaihim babu tawbar rahama a buɗe musu kofan tuba da rahama kama takaddama kamar yadda muka yi bayani a ayoyin baya shine Allah ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati ko ba komai ya hana mu aiko musu da wannan ayoyin ba illa an kazzaba bihal awwalun mutanen farko ma ba sun karyata ba wa ataina thamudan naqata mubsira ba haka ba amma fa zalamu biha aga wa ma nursilu bil ayati illa takhawifa ba ma aiko wace ayoyi sai dai tsoratarwa
Wakalu suka ce mali hazar rasuli ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Me ya samu wannan manzon yana cin abinci kuma yana tafiya cikin kasuwanni? Wai a'a, ya kamata kawai Allah ya sauko mai da kabaki daga sama, ba sai yayi wahala ba. Ko kamar yadda zaka samu manyan fasto suna ƙarya wai ya gudu ya je wurin Jesus, sai ya ɓoye a ƙarƙashin underground kawai na ta cin abin da ya ce. Ko wani shehi ya ce maka shi baya cin abinci. Ka gani? A Madina kenan. A Fafe. Ya kaza tallama nama. Shehi, kuna da shehi ne lalle. Ka nema mana hanya mu zo yau mana. A to inda ake shan ruwa da manzon Allah Zakiru kaga ai wurin zai yi tukuwa. Suka ce wa qalu ma li hadha rasul, me ya shafi wannan manzo cewa ya akula ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma yana tafiya cikin kasuwanni. Wai ba a son malami ya ci abinci mai kyau ko ya yi saye da sayarwa shi ma ya rika samun riba yana rayuwarsa. A'a, kaga irin tunani masu wannan tunanin irin fa tunanin kafirai ne ba, wallahi tunani ne irin na kafirai. Abinda kafirai suka ce kenan, daga an gan ka malam Facebook ce malam ya zama dan kasuwa, ai ba tsoron Allah kuma. To malantan za a yi ko kasuwan za a yi? Duka za a yi. Za a yi malantan kuma za a yi kasuwa. Yadda kafirai suka yi, kaga qulubuhum tashabahat qulubuhum, zukatansu iri ɗaya ne, izgilanci kawai. Laula unzila alaihi malak, wai ina ma da an sauko musu da wani mala'ika fa yakuna ma'ahu nazira, ya kasance mai gargadi suna tafiya tare da shi. Aw yulka ilaihi kanzun, ko a tauka musu taska, aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha, ko ya kasance yana da wace gona kawai yana ci daga cikin wannan gona. Gona ce irin na annabawa. Duk wannan kaga izgili ne. Wakala zalimuna, azzalimai suka ce in tattabi'una illa rajulan mashura. Kaga kafara baka kenan. Ba kowa kuke bi ba sai dai wanda aka sihirce shi. Wasu na nufin annabi an sihirce shi ne ya zama haka. Haka da ake cewa in ka je wurin wa'azin yan izala to za a sihirce ka. Iya gudunka da wurin wa'azin iyaladanka. To da haka daga an soma jin sautin Yahuza Bauchi sai a rika gudu. In kuna karatu ma a tada ku gudu kan ku je. Ko? To yanzu kowa ya zama dan izala. Ko? Ashe dama ba fahimce su bane. Ma'anarta shine a bar bid'a a kama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma duk wa'annan kafiran yanzu ka isa gaje maka kai wannan ko Madina, to kaga gaskiya ce kenan. Idan ta zo sai ta kore duk wace ƙarya kuma. Daga ka zo da mutane da awa gaskiya su ce wai an sihirce ka ne. Kaifa darabu lakal amsal, Allah ya ce kalle da suke baka maka misalai. Fadallu, sun bace. Misalan ku suke cewa to ka kawo kaza mana, in ba kaza to ayi kaza mana ko? Fadallu, sun bace, fala yastadi'una sabila, za su iya samun daman komawa hanya mai kyau ba. Tabarakallazi in sha'a, Allah wanda yake albarkoki sun tabbata hannunsa, in ya so ja'allaka khairan min zalika, sai ya sanya ma abin da yafi haka ma. Jannatin, gona, tajri min tatiyal anharu, wanda yake gudana karkashin sa koramai, wa yaj'alaka qusura, sanya maka benaye ga sunan daban-daban, duk Allah zai iya maka haka din. Bal kazzabu bis sa'a, kuma sun ƙaryata alkiyama cewa ba wani alkiyama za ta zo, ba su yarda da ita ba. Wa atadana liman kazzaba bis sa'ati sa'ira,
Allah ya ce mun yi tanadi ga duk wanda ya ƙaryata cewa ba alkiyama, wutan sa'ira ita ce makomansa. A'azana Allahu wa ajarana. Qaulihi ta'ala, maganan da suka cewa tafjura hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a ko? Yanbu'a shine al-ain al-jariya, ido na ruwa wanda yake gudana burbur haka. Sa'aluhu an yajriya lahum aynan ma'inan fi ardil hijazi. Sun tambaye shi ne a kasashen larabawa a rika samun korama na ruwa wanda ke gudana ya shiga nan ya fita nan ya shiga nan ya fita nan haka. Kasan su ba su da irin wannan ruwa. Mu yanzu sai ga ruwa kawai tun da gari ba Neja ya je Benue yayi ina ko? To kasan larabawa ba su da wannan. Rika samun korama daga wudil daga ina ne gashi nan ana linkin haka, ba su da irin wannan. Hahuna wa hahuna, daga nan zuwa nan. Haza sahalan yasiran alallahi ta'ala ko? Wannan abu ne mai sauki a wurin Allah. Law sha'a la fa'alahu. Da Allah din ya so da ya aikata musu haka. Wala ajabahum ila jami'i ma sa'alu, ya amsa musu duk abin da suka roka, wa dalabu da abin da suka nema, walakin alima annahum la yatadun. Allah ya sani ba za su shirya ba. To kaga rashin sauko da duk abin da suka nema shine zama lafiya ko? Domin da an ba su ba za su gode ba, kuma ba za su imanin ba, kuma kaga abin da zai biyo baya shine me? Azaba. Kama kala ta'ala, innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika, lalle wa'inda kalmar azaba ta ubangijinka ta tabbata a gare su, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Saboda me? Walau ja'atuhum kullu aya, da zaka zo musu da kowace irin aya ba za su imani ba, hatta yarawul azabal alim, har sai sun ga azaba mai radadin gaske. To kaga lokacin da mutum ya ga azaba ko mai radadi imani, ai lan tanfa'uhu ko? Imanin ba za ta amfane shi ba. Walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta, Allah ya ce da mu din mun sauko musu da mala'ikun, kuma mutattu sun yi masu maganar da suka nema su yi. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubala, mu tayar da dukkan komai suna fuskantar su kabila daban-daban. Ma kanu li yu'minu, ba za su yi imani ba, illa an yasha Allah, sai an Allah ya so. Walakinna aksarahum yajhalun, mafiya yawa su duk jahilai ne, suna jahiltan lamarin Allah ne. In ka karanta addu'a kaza da kaza za ka yi kuɗi, ustazu me yasa ba ka yi kuɗi ba? Kaga da izgili ne kenan. Aw tuskita sama'a kama za'amta ko maganar cewa innaka wa'adtana ay yawmal qiyama tanshaqu fihi sama, ko manzon Allah ya musu alkawari cewa ranar alkiyama tsamanin za ta tsage, wata hiya kuma ta watse, wata daliya a tarafiha, gefe-gefen da duk ya zama babu shi. Faja'ala zalika fi duniya, to a duniya muna son mu ga haka yanzu. Wa asqataha kisafan, mu ga yanzu din ta fashe ta tsartsagen, ai haka din yanzu ba sai an ji alkiyama ba. Sai mu yadda kai annabi ne. Yanzu wannan abu mu za mu yadda da shi. Yanzu mai imani zai yadda da haka? Yanzu yadda aka yi maka tanadin buɗe bakin nan kawai a ce sama ta tsage, to ina kwanciya, ina zaman lafiya? Shi fa kafiri yana da matsala fa, sai rika rokon kuma abin da an sauko din ya rasa ina zai je. To yanzu da suke rokon wanda inda sama za ta yi tararar ta tsage, ina za su je su ko? Allah mun gode maka da kai mu musulmi. Kafirci fa mummunan abu ne. Ai kiɗa an ta yayyanke kawai, ka kaulihi Allahumma in kana haza huwa al-haqqu min rabbik, min indika, suka ce Allah in dai wannan Qur'ani ko wannan annabin gaskiya ne daga wurinka kai ka aiko shi, fa amtir alaina hijaratan minas sama, kai mana ruwan bama-bamai na sama, na duwatsu daga sama. Ruwan fa ba ma ruwan sama ba, a'a, fa amtir alaina hijaratan minas sama. To dutse ko daga sama ko ba daga cikin wuta bane ya fado akan mutum, ai kaga akwai bala'i.
a sama dai ba a ce sai an kai sama ta ɗaya ba ma, a rika ruwan duwar watsu kawai duk inda ake. Kai Allah akwai haƙuri. Allah ji kan kala rawi ya ce wallahi da shi ne Allah zai ɗan sauko musu da shi. Idan aka yi shara ya kwakwaba sai a ɗan dakata a ce a ci gaba. To in ban da kafirci ya za ka roki azaba kuma, wasu ba ganin suke sam abin ba zai yi ba, kwata-kwata abin nan kawai ba zai ba, kuma ta yaya ma zai zama annabi gaba gare su? Hasada kenan. So ne fa suke cewa idan annabi ya zo masu ahada min ihdal umam, za su karɓa su shirya su rike da kyau, he sun fi yahudu da nasara ma. Gashi annabi kuma ya zo musu. Rika ce a unguwan nan namu da za a ba mu kaza sai a ba ku. Yanzu kuma sai kuma kuna bincike to ma da aka ba mu me yasa aka ba mu wane? Da ai ba ku tunani me yasa aka ba mu waye, yanzu gaba ɗaya kuke son a cikin a samu a cikin gobe. Allah ka kare mu daga hasada. Ai aiki ne mai kai mutum ga kafirci. Malamai suka ce to wannan Allahumma a Qur'ani ba a yin addu'a shi. Kada ustazu ya ce duk Allahumma Qur'ani zai yi addu'a da shi. Kar kai da wannan. In aka ga ka daga hannu kana ce Allahumma in kana haza huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama. Kai to ma mu karsu ce amin wallahi. Sai dai ta zo su yakin aya na kira'a wannan dole kai kira'a ba da labari ko yawa, amma ba matsayin addu'a ba addu'a da ita. Wa kazalika sa'alu qaum shu'aib minhu ko haka su ma mutanen annabi shu'aib suka roke shi irin wannan bala'i. Fa qalu suka ce fa asqita alaina kisafan minas sama in kunta minas sadiq, ka sauko wani yanki na sama ya kwabo ya fada akan mu in ka kasance kai mai gaskiya ne. Fa aqabahum rabbuhum bi azabi yawmin dhilla. Mu ne fa Allah ya mana rahama, amma su mutanen Shu'aibu sai Allah ya kama su da wani azabi ana kiran shi yawmuz zilla, ranar inuwa. Ka san inuwan da aka yi musu? Wani girgije ne ya zo sama sai ya je bayan garin nasu, aka yi zafi sosai. Wannan girgijen sai ya kaman za a yi ruwa. Duk mutumin da ya fita ya je wurin daga can kawai sai ga inuwa ba, kowa sai ya gudu ya je karkashin inuwa, sai su rika jin wani AC sanyi a karkashin, kawai su kai ta taruwa. Mutanen garin gaba ɗaya suka fita cikin gidajen su, to zafi ya ishe su. Sun da suka taru a wurin kawai sai aka samu mala'ika ya musu tsawa, duk sai suka mutu. To na ruwa Allah kuma. Dan adam fa, kalli dan adam din nan wai har da wani izgilanci da Allah. Yadda zaka gane dan adam yana da matsala, kalli yaro karmi mana. Yanzu in ka je da shi kanti ka sayo mashi chocolate ka ce ba ka sai boye a baya. Wai Allah da ya halice ka shi da kake mashi wayo kuma kake son ka gwada karfinka da shi. Innahu kana azaba yawmin azim. Wa amma nabiyyur rahma, amma wannan annabin rahma ne wa nabiyyut tauba, annabi ne na tuba, mab'uthu rahmatan lil alamin. Shi Allah ya aiko shi ya zama rahama ne ga talikai. Fasa'ala inzarihim wa ta'dilihum la'alla Allah an yukhrija min aslabihim. Sai manzon Allah ya ce a Allah ina roƙonka ka jinkirta masu, ya Allah, wala Allah za ka iya fitowa a cikin tsotsonsu man ya abuduhu wanda zai bauta wa Allah, la yushrika bihi shay'an, ba zai yi tarayya da Allah ba. Yanzu fa Allah din ya ce masa in kana so duk zan sauko musu da abin da suke nema, duk abin da suka nema zan ba su, amma fa in ba su yi imani ba zan halakar da su. Manzo Allah ya ce a'a, Allah ba za a yi haka ba, ka rabu da su, ka jinkirta musu har so ɗin in ba su yi imani ba a samu a zuri'arsu wanda za su yi imani, wanda za su bauta wa Allah. Kaga annabin rahama ne,
amma duk annabawa in suka roki azaban mutanen su azaban ake saukowa kai tsaye. Yanzu duk mutanen Makka nan da ba gurbinta da an gama halakar da su Abu Sufyan suwa duka, amma da Allah ya jinkirta musu addu'a manzon Allah sai gashi Abu Sufyan din ya musulunta, matarsa ta musulunta, sai ɗansa ma ya zama amirul mu'minina Yazid ibn Abi Muawiya shi ma ya zama marubucin Qur'ani. To kaga manzon rahama kenan, shi sa Allah yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa kazalika waqa'a, haka ya auku, fa inna min haula'i allazina zakaru man aslama ba'da zalik, wayannan da suke ta nemo bala'i ya sauko musu bayan haka sun musulunta, wa hasana islamahu, suka kyautata musuluntansu, hatta Abdullahi ibn Abi Umayya ya musulunta, allazi tabi'a annabi, wanda ya bi manzon Allah da wannan tambayoyin, wa qala lahu ma qala, ya faɗi duk abin da ya faɗa. Qala aslama islaman tama wa anaba ila Allah azza wa jalla, ya musulunta mai kyau kuma ya koma zuwa ga Allah. Shi yasa in kana da'awa mutane su kuma suna munanta maka, to kar ka sake kai ka munanta musu, kuma kar kai addu'an Allah ya halakar da su ka huta, sai dai kai addu'an Allah ya shiryar da su. Ana nan ai ta bugawa, wani zai fahimci yanka daga cikin su ko ana nan ka samu sojoji biyu, ana nan daga ba su ce kai lokacin zuwa malamin na an yi dambarwa, wallahi mu ne muka yi mai kaza, mu ne muka yi mai kaza, muka kulla mai kaza, muka yi kaza, yanzu sun zama su ne yan kusa da malam. To haka Allah yake, in aka aiko mai da'awa sai yayi koyi irin na annabawa. Wa qawlihi aw yakuna laka baytun min zukhrufin, qala ibn Abbas wa Mujahid wa Qatada huwa zahab, suka ce ya zanto kana da ɗakin zinare. Wa kazalika huwa fi qira'ati ibn Mas'ud aw yakuna laka baytun min zahab, haka ibn Mas'ud ya karanta madadin aw yakuna laka baytun min zukhruf. Shi ku a kira'ansa in yazo sai ya karanta aw yakuna laka baytun min zahab. Da zukhruf da zahab duk abu ɗaya ne. Aw taraka fi sama ay tas'ada, ka hau fi salami, kana ka hau hanya samu salam irin matakala din nan. Wa nahnu nanzuru ilayka, muna kallon lokacin da kake hawa, abin da suke nema kenan fa. Walan nu'mina liruqyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'uhu, ay maktuban fihi ila kulli wahid sahifa, har sai ka zo mana da wani littafin da ke rubuce ɗaya bayan ɗaya duk abun nan da muka tambaye ka. Kitabun min Allahi li fulani buni fulani tasbaha mawdi'atu an inda ra'asihi, ke littafi ne daga wane dan wane kaza duka sai an sanar da mutanen Makka ɗaya bayan ɗaya kafin su yadda. Wato Allah ma yana neman shawarar su kenan, ba san waye Allah ba. Qala qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula, ai subhanahu wa ta'ala, sarki ya tabbata ga Allah, wato qaddis kuma ya tsarkaka, an ya takaddama ahadun min bayna yadayhi fi amrin min umuri sultanihi, Allah ya gabatar da wani gaba gare shi cikin al'amarin wato mulkinsa da kuma damansa, bal huwa fa'alun lima yasha. Allah baya gabatar da wani, yana aikata abin da ya so ne kawai. In sha'a ajabakum, in yaso ya amsa muku, ila ma sa'altum, abin da kuka roka, wa in sha'a lam yajibukum, in yaso kun ba zai amsa muku ba. Ba ruwan Allah. Yawa, saboda haka duk wanda yake wannan lamari na Allah kuma ya samu matsala. Kawai ka rika abuwa gaba gadi, a za ka samu matsala. Shi Allah baya shawara da kowa, kuma shi ba wani wanda ke gaba gare shi. Bari a ce wani zai taimake shi ko wani zai mashi kaza, a'a. Amma kai dole kai shawara, kuma dole ka nemi magabatanka ko? Dole kawai ba za ka rika yin abu gaba gadi ba. Ko gwamnatin za ka ji an ce ta samu matsala ne saboda me? Saboda ba ta jin shawara. Ko? Saboda tana yin abun gaba gadi ne kawai. Sai ga an ci wahala. To shi Allah fa'alun lima yurid, yana aikata abun da yake so ne.
manzon Allah ya ce wa ma ana illa rasulun ilaikum, ni manzo ne zuwa gare ku, uballigukum risalat rabbi, in isar maku da sakon ubangiji, wa ansahu lakum, yi maku nasiha, wa qad fa'altu zalika, kuma nayi haka, wa amarakum fi ma sa'altum ila Allah azza wa jalla, kuma da abinda na umurce ku ga abinda kuka roka zuwa ga Allah. Qala Imam Ahmad bin Hanbal, حدثنا علي بن إسحاق حدثنا ابن مبارك حدثني يحيى بن أيوب عن عبيد الله بن زهر عن علي بن يزيد عن قاسم عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فرض علي ربي عز وجل ليجعل لي بطحاء مكة ذهبا. يتي الله سبحانه وتعالى يا نونا من zai sanya wannan girman makaɗin nan zama zinari gaba ɗaya. Fakultu na ce, la ya rabbi, a'a, walakin ashba a yauman wa aju a yauman. Allahu akbar. Ya ce, na yadda in jin yunwa yau gobe in koshi. Da fa za a ba manzon Allah ɗin haka. Duk girman makan nan sai a yanke wani yanki ya zama zinari ne, ko a ce kuma na manzon Allah ne shi kadai. Allah ya ce manzon Allah zan yi maka haka ne, ce a'a, dai ba ni dama in na samu na ci na koshi yau, gobe na jin yunwa jibi ma zan koshi ai. Na fi yarda da wannan. Sallallahu alaihi wasallam. Aw nahawi zalika fa iza ji'tu tadara'at ilayka wa zakartuka. Yace lokacin da nazo akan haka ina cikin yunwa da wahala, to lokacin zai sa in kaskantar da kaina zuwa gare ka, in tuna da kai, in roke ka. Idan mutum bai da bukata, to shedan yakan mantar da shi Allah. Amma idan kana da bukatu wajen Allah, yanzu kana iya tuna Allah din. Ka rika zikiri, ka rika addu'o'i, ka rika abubuwa dan me? Dan neman biyan bukatunka. Amma da a ce komai za a iya maka, shedan sai ya mantar da kai kuma. Manzo Allah ya ce wa iza shaba'ta, in na koshi bayan na sha wahala, hamartuka sai in gode maka, wa shakartuka kuma in gode wurin aiki, gode da harshe, gode da baki. Suka ce duk manzo Allah sai ya haka. Amma wannan hadisi ne wanda yake hasan, sai dai shi Ali ibn Yazid da'ifi ne a cikin lamarin hadisinsa. Amma duk da haka abin da ake nufi, shi dan adam manzo Allah yana son za a samu bukatan yau a samu na gobe, ba dai ba irin wadatar da zai bujiro da mutum daga imaninsa ba. Allah ya same shi cikin talauci, bai da komai, kuma Allah ya wadatar da shi. Alam yajidka yatiman wajadaka ailan fa'agana. Mun same ka cikin talauci, baka da komai, muka wadatar da kai. Daga baya Allah ya wadatar da annabinsa, ya bashi dukiya sosai. Matan nan nashi guda 9, manzon Allah yakan kai ga kowace mata sai ya tara mata a gidanta abincin da za ta shi zuwa shekara. A gayan wadata. Kuma manzon Allah yana neman tsari da Allah ya kare shi daga me? Talauci. Kuma ya tsinewa talauci. Har Allah yake ce masa, walau kuntu a'lamul ghaiba lastaghfartu min alkhair wa ma masani yasu in ana illa nazirun. Yace da na san gaibiya, ina ne dukiya na take, ina ne jin daɗi na yake, ina ne kaza kaza, ai da talauci da wahala bai shafe ni ba. Ni ma da na tara dukiya da yawa. Daga hadisan da duk aka ce maka manzo Allah ya roki talauci, duk ba su da inganci. Hadisan da duk suka zo an bujiro manzon Allah dukiya ya zabi talauci, ƙarya ne. Duk akwai hadisan, amma duk rubabbu ne. Manzo Allah bai taba zaben talauci akan dukiya ba. Ya? Ba sai hai bane. Akwai hadisan da yawa, amma duk rubabbun hadisai ne. Hadisai da suka inganta, manzon Allah kawai ya yi ta tsinewa talauci ne. Yawa, kuma ya yi ta roƙon Allah ne duk ni'iman da Allah ya bashi, kar ya gusar da wannan ni'ima. Abinda manzon Allah yake. Kuma daga baya da Allah ɗora mashi talauci, daga baya Allah ya yi masa. Zaka talauci wani aboki ne na kafirci.
idan yayi yawa sai ka ga mutum yana kai ga kalmomi ko ɗabi'u irin na kafirci. Yawwa sai dai mutum ya roki wadata mai amfani, domin idan aka baka wadata an baka hanya ne da zaka buɗe aljannanka cikin sauki. Wanda bai gane ba kuma sai ya buɗe hanyar tsiya da yawa, kaga ba daidai bane kenan. Da haka duk wanda gashi da talauci an ɗora masa ne, ba so yake ba. To amma aka samu wadata sai a gode wa ni'imomin da Allah ya ni'imta. Haka muna roƙo Allah subhanahu wataala ya azurta mu da bin addinin musulunci da kuma bin sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda muke na azumin mu Allah ya karba mana, da addu'o'in mu da karatun mu da sallolin mu. Allah kuma ka sa ikhlasi a cikin ayyukan mu, ka sa duk abin da muka yi dan kai muke yi ya Allah. Allah ka sa ka kawar da riya cikin ayyukanmu, ka kawar da duk abubuwan da ba su da kyau cikin ayyukanmu. Abinda muka yi na alkhairi ka sa cikin kyawawan ayyukanmu. Ranar alkiyama ka sanya littafanmu a hannun damanmu. Allah ka sanya aljanna ce makomanmu. Allah ka wadata mu duniya da lahira, shiryar da mu da zuri'armu da iyalanmu zuwa hanya mafi daidai, da kuma kare ƙasarmu daga bala'i da ukuban da ake ciki. Allah ka ba mu aminci da zama lafiya. Nas'allahu al'azim rabbul arshil karim an yanfa'ana bima sami'na wa rizqana Allahumma ilman nafi'an wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbila wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.